وهي 56 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkamu da sake zama a wannan mazauni na mai albarka wanda muke karanta alƙur'ani mai girma kuma muke fassarawa wa wadan abinda Allah ya fahimtar da mu. A zaman da ya gabata mun tsaya a ƙarshen suratu zukhruf da insha Allah za mu tashi farkon sura ta gaba ita ce suratul dukhan, ana sura da take yin magana a game da hayaki. Cikin wannan sura an yi magana hayakin kuma na tashi a kiyama. To wannan suratul dukhan makkiyatu, wato ta sauka ne a Makka, amma a wajen wasu malamai sun ce akwai ayar inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. wannan aya wato sun ce ita ba a Makka ta sauka ba. za a riga jin ana cewa sura ta sauka a Makka amma aya kaza ita kuma ba a Makka ta sauka ba, ko a ce a sura madaniya ce amma aya kaza ita ba a Madina ta sauka ba. Yana da kyau a sani cewa shi alkur'ani mai girma ya sauka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne munajjaman mufarraqan hasbul waqa'i wal hawadith, wato ya sauka ne kaɗan-kaɗan kashi-kashi daban-daban gwargwadon abubuwan da ke faruwa. wani lokacin aya sai ta sauka ita kaɗai, wani lokacin yan kalmomi ne da ba su kai waƙafi ba sai su sauka, kamar la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. to la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli ad-darari, wannan ghayra uli ad-darari din daban ta sauka. manzo Allah ya ce to a buɗe tsakiyar gurin a saka ta la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli ad-darari wal mujahiduna. to min almu'minina da wal mujahiduna a buɗe tsakiya a saka ghayra uli ad-darari a gurin, sai aka saka a gurin. wani lokaci aya guda ɗaya ce za ta sauka, wani lokaci aya biyu ce za ta sauka, kamar yadda ayatul kursiyu ta sauka aya biyu ce haka ta sauka. wani lokaci wasu jeren giyan ayoyi ne daga cikin sura za su sauka, kamar yadda ikira ta sauka ayoyi 5 na farko suka fara sauka, kamar yadda ya ayyuhal muddaththir ita ma ayoyi 5 na farko suka fara sauka. wani lokaci kuma sai ka samu surar gaba ɗayanta sukutum da guda an kawo ta an sauke ta, kamar suratul an'am sukutum ɗinta aka kawo ta aka sauke ta wa manzon Allah. haka kuma suratul yusufa ita ma sukutum complete ɗinta aka kawo ta aka sauke ta. kaga duk wannan kenan. saboda haka shi alkur'ani idan irin wannan ya faru annabi shi ke cewa aya kaza da ta zo yanzu ku ɗauke ta ku saka ta cikin surar da aka ambaci abu kaza
ij'aluha fi suratin dhukira fiha kaza kaza, a saka wannan ayar a cikin surar da aka ambaci abu kaza. saboda haka shine sai kaza an ce ai wannan sura makkiya ce amma banda wance aya wance, sai a jawo ayar banda ita. to haka wata sura kuma za ka samu complete ɗinta makkiya ce, kamar misali ita ainihin suratu yusuf nan gaba ɗayanta makkiya ce. haka nan kuma suratul an'am din gaba ɗayanta makkiya ce, domin haka mala'iku suka rako ta ita wannan suratul an'am din suka sauke ta. ta kuma suratul yusuf ta fara magana tun daga yarintarsa har rasuwarsa, ba a tsaya an datse an shiga wajen. shi yasa in kana neman tarihin annabi yusuf to cikin surar zaka, da ka bar cikin surar ba inda za ka samu, sai daga jan kira maka sunansa kacal kawai. amma ya aka yi mai ya faru a nan cikin surar za ka samu, da abin da ka same shi a nan cikin surar ba sakamakon fahimtar kada surar ya gaza ba dan babu ba, a to sai dai kuma ka yago kanka je wata sura ba za ka samu ba. saboda haka wannan sura ta sauka a makka ban da waccan aya inna kashiful azab, sannan tana da aya 56 a wajen wasu malamai, wasu kuma suka ce tana da aya 57, wasu ma cewa suke tana da aya 59. saboda wasu ayoyin nata na ciki a wajen wasu malaman ba aya bace, wakafi ne. a wajen wasu malaman ma ba wakafin bane ba aya bane, kawai haɗe gurin ake a wuce, amma ne su a gurinsu sun yi aya. shi yasa aka samu wancan ƙara-ƙara. to bismillahir rahmanir rahim. hamim. wannan kulmun baki Allah madaukakin sarki shi kadai ya san me yake nufi da shi, kamar dai saura. wal kitabil mubin. Allah ya ce ina yin rantsuwa da littafin Allah alqur'ani al-mubin, mai bayyana komai da komai, mai bayyana halali da haram, mai bayyana ƙarya da gaskiya, mai bayyana umarni da hannu. Allah ya ce na yi rantsuwa da alqur'ani. inna anzalnahu, haƙiƙa mu muka saukar da alqur'ani fi lailatin mubarakatin, a cikin wato wani dare wanda ke dauke da albarka, ma'ana wani dare mai albarka shine daren lailatul qadri, wa hiya lailatul qadri aw lailatul nisfi min sha'ban. wani kauli an ce a lailatul qadri, wani kauli kuma an ce a daren rabi na watan sha'ban. nazala fiha min ummul kitab, wato ya sauko daga ummul kitab da take a sama ta bakwai ila sama'id duniya, zuwa sama ta duniya. abinda Allah yake nufi da inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, wato Allah yana nufin cewa shi ya saukar da alqur'ani jumlatan wahida a cikin daren lailatul qadr, inda shine mafi rinjayen maganganun malamai. daren lailatul qadri yana nan a cikin watan ramadan, a mafi karfin maganganun malamai game da shi. a cikin watan ramadan din kuma yana nan a cikin goman ƙarshe. a cikin goman ƙarshen kuma an fi hasashensa a cikin daren 27, ka kai azumin 26, to wannan ranar da daddare shine dare na 27. to a wannan daren shi aka fi kyauta zaton shine daren lailatul qadr. za ka iya jinsa idan Allah ya nuface ka ba kai bacci ba, za ka iya jinsa in a lokacin ana da waizar zafi, to shi wannan daren za ka ji shi zafinsa ya yi sauki. sannan a ranar ta 26 din da daren zai shiga, za ka samu cewa wannan ranar ba ta da tsananin zafi kamar ta kullum a cikin watan alisallar yawa, to za ka samu wannan. sannan za ka samu cewa a daren duk wata dabba da ba ta bacci, to wannan daren kuma za ka samu ta yi bacci, in ma ba ta bacci ba ne ta nasu kamar kare, za ka samu ya nasu. wannan haushi hau ba za ka samu ana yi a cikin gari ba haka. mana dai iska ma za ka ji ta kwanta ta nasu in ana iska da daddare, amma a wannan daren za ka samu ta nasu.
wannan kenan. To alqur'ani yana da sauka kala biyu. Sauka ta farko shine daga lauhil mahfuz ko daga ummul kitabi din, tunda a can wancan sura da muka gama Allah ya ce wa innahu fi ummil kitab. Alqur'ani wato yana a cikin ummul kitabi ne aka ciro shi. To kuma cikin ummul kitabi ko cikin lauhil mahfuz, a gurin wa'inda suka raba tsakanin lauhil mahfuz da ummul kitab, dai alqur'ani ya sauko saukar fari wato jumlatan wahida, gaba ɗayansa haka complete. Mala'iku suka ɗauko shi suka kawo shi wato wannan sama tamu ta ɗaya. A sama ta ɗaya akwai ɗaki ana kiransa da suna baitul izza. To wannan ɗaki baitul izza shine ɗakin da yake a matsayin ka'aba ta mala'ikun da ke sama ta ɗaya. To a wannan ɗaki aka kawo alƙur'ani sai aka ajiye shi, sai ya zama a sauka ta biyu da yake da shi ita ce daga wannan ɗaki zuwa manzan Allah. To shi kuma wannan sauka daga wannan ɗaki zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ka samu cewa shi ne aka rika yin ta balli-balli, gutsure-gutsure, bayani akan wani abu in ya faru, yanke hukunci na wani abu in ya faru, tambaya in wani ya yi, haka shi za ka ji wasu ayoyin sun ce yas'alunaka an kaza, kaga ai tambaya aka zo ko wani wurin kuma za ka ji an kawo maka hukunci, wani wurin kuma sai ka ji an kawo maka kissoshi. To saboda haka Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Allah ya ce hakika mun kasance masu jan kunnanku, masu gargada ku. Na'am. فيها يفرغ كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Ubangiji ta'ala ya ce fiha, a wannan daren yufraku kullu amrin hakimin, ake rarraba duk wani al'amari wanda aka hukunta, duk wani al'amari wanda ke da alaka da alkhairi ko ni'ima ko arziki ko wata falala, a daren lailatul qadri ake rarraba shi wanda aka hukunta. An hukunta za a yi kaza, kai bana an hukunta za ka samu ƙarin tattalin arziki, bana wancan an hukunta zai ƙara aure, bana wancan an hukunta zai sayi mota, bana wancan an hukunta zai samu waraka daga wata cuta da ya daɗe a cikinta da sauransu. To duk a wannan daren za a rarraba duk komai da aka riga aka tsara, wani a bashi nashi, wani a bashi nashi, wani a bashi nashi. fiya yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Wannan umarni ne daga wajenmu, wannan rabe-raben da zaka ga ana yi to umarni ne daga wajenmu. Inna kunna mursilin, hakika mu mun kasance masu aiko wato ainihin manzanni. Duk waɗanda kaga an aiko to mu muka kasance mun aiko su. Kuka duk wani arziki da ka gani mu muka koro maka shi, mu muka aiko ma da shi. Na'am. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. رحمة من ربك, wato don kasancewa rahama daga ubangijinka zuwa gare ku. Innahu huwas samiul alim, hakika Allah madaukakin sarki shine as-sami'u, mai jin zantukan bayi, al'alimu bi af'alihim, masanin kuma aikace-aikacen da suke aikatawa. Rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai bakwai, wal ardi da kasai bakwai, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, in kuntum muqinin, in har kun kasance masu sakankancewa da yin imani da kuma yadda da haka. Kaga wannan Allah madaukakin sarki yana ƙara jaddada mana tauhidinsa. Babu mahalicin sammai bakwai sai Allah, babu mahalicin ƙasai bakwai sai Allah. To amma me yasa Allah ke yawan ambaton wa'innan
yana cewa kuma shine ubangijinsu ko ya ce shi ya halicce su. me yasa kai yanzu a gurinka a idanka kai dan adam baka da abu da kake kallo yau da kullum wanda ya kai girman sama, baka da shi. Baka da wani abu da kake kallo yau da kullum wanda ya kai girman ƙasa, baka da shi. To saman nan ba guda ɗaya ba ce, irinta guda bakwai ce. Ƙasar nan ba guda ɗaya ba ce, irinta guda bakwai ce. To shi ne yake son ya dawo da hankalinka jikinka, ya nuna ma cewa to shi ya halicci wa'annan. In ta gama kake yi yanzu ka kai girman wa'annan, ka kai baka kai ba. Kisa Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha innaka walan tablugha al jibala dula wala taqfu ma laysa laka bihi ilm wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taqriqa al arda walan tablugha al jibala dula. Allah ya ce karke tafiya da takama a bayan kasa, kana huci kana takama kana jin ba wanda ya isa. Innaka kaga kai lan takhriqa al arda, ba za ka iya keta kasa ka shiga bayan duk bala'inka ba ka iya keta ƙasa. Walan tablugal jibala dula, ba kuma za ka kamo dutse ba a wajen tsawo. in baka sanya dutse yake ba ka fita ka je ka yawata cikin duniya, za ka tarar da wani dutsen tsakaninka da shi ya kai tazarar daga nan zuwa Zaria, amma kana kallon shi kamar bai kai asibiti ba jana. Amma tafiya ce tsakaninka da shi mai kakka tukunna, sai ka ci tafiya ka goda Allah sannan za ka je gindinsa, amma ga ka ga shi kud da kud. shi ne Allah madaukakin sarki ya fara na لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. Allah madaukakin sarki ya ce la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Yuhyi shi ke rayawa, wa yumitu shi ke kashewa. Me yasa Allah ke yawan ambatan wa'innan aikace-aikacen guda biyu? Babban abin da yasa Allah ke ambata mana wa'innan manyan aikace-aikacen guda biyu, wato sabida shi kadai ke yin su, kawai shi ne dalili. Kaga kila za ka iya kawo ga cuta ya Azra'ilu ma yana kashewa, cewa ya gaya maka shi rai yake ansa. To amma a anshiran naka ka mutu, ita mutuwar shi Allah shi ke kashewa. Ko mun gane? Duk da cewa za ka iya kawo faɗin Allah ta'ala qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, da kuma hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna. Ko Allah sai ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku shi zai dinka kashe ku, ma'ana shi zai dinga ansar ranku. shine waccan ayat ta fassara ma'anar da tawaffakum hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna. Ka gani, wato idan mutuwa ta zo shine sai mala'iku yan aikenmu, wakilai yara yan ofis din mala'ika Azra'ilu ai yana tura yara to sai idan ran ya zo daidai wajen fita shi kuma sai ya karaso sai ya cira sai ya tafi shi. Amma a matso shi daga ɗan yatsa har zuwa nan bakin makogoro kalla iza balagatit taraki, to wannan mala'iku ne, yaran mala'ika Azra'ilu suke. To ita mutuwar, abinda ake kira mutuwar, shi Allah shi ke kashewa, mala'ika Azra'ilu bai kashewa, shi an san rai yake da shi da jama'arsa. An san ran daban, ka kuma mutu daban. In Allah ya ga dama sai ya raya ka ta wata hanyar ba tare da ran ba, ko zai iya ba? Sun da aka wannan shi. To shi ne Allah madaukakin sarki ya ce yuhyi wa yumitu. To abinda ya sa yake faɗin yuhyi wa yumitu, yana da kafirai ne, da kafirai yake, saboda su ne suka riki wani abin bauta kuma ban da shi.
to ya kamata wancan abin bautan da aka rika ba Allah ba ya kamata ya zama yana kashewa kuma ya kamata ya zama yana rayawa. Shi wancan abin bautan da aka rika wanda ba Allah ba to ya kamata ya zama yana wa'annan ayyukan guda biyu mana, kashewa ko rayawa, to kuma ba sa koda. Allah ya gaya mana ya yi nasu dore ba matsalon fasta mi'ula wani yasirbu inda lazina ta ri'una min dun la yakhluqu zubaban wala wajta ma'ula wa in yasirbu zubabu shay'an la yastanqidhu min da'uf at-talib wal matlub. Da a ce kuda zai ciri wani abu daga cikin wa'innan gumakan ba su iya bin shi su kwato. Da mota za ta zo gunki na tsaye akan hanya taitahon sai da shekarar wurin ta bai san tana yi ba, amma duk da haka saboda toshewar kwakwalwa shi ne abin bauta. Da ruwan sama zai zo ba zai iya kai kan shi mafaka ba, da rana za ta kwalle ba zai iya kai kan shi inuwa ba, sai an zo an kinkime shi. saboda haka wannan shi ne dalilin da yasa Allah ya ce yi wa yimiti rabbukum, kuma shine ubangijinku ya ku kafiran makka, wa rabbu aba'ikum al-awwalin, kuma shine ubangijin iyayen naku na can da suka gabata. Tunda suna cewa inna wajadna aba'ana, da an taba su iyaye mun ga iyaye na yi, ai iyaye ke iyayen mu ke kaza to shi ya halicce ku ya halicci iyayen naku, shine ubangijin ku shine ubangijin iyayen naku. na'am بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ubangiji madaukakin sarki ya ce balhum fi shakkin yal'abu, bari da ya manzan Allah hum kaga wayannan kafiran na makka yal'abuna fi shakkin, wasa suke yi da maganar tashi in an mutu, kuma wasan cike da kokonto da shakka. kaga wannan magana ta girma, wato shi Allah duk abin da zai faɗa a cikinsa kuma akwai ɗauke da ma'anoni masu tarin yawa, ɗauke da saƙo ba ɗaya ba ba biyu ba. Ai gargadi ne da sigar ba da labari. Ya manza Allah ka rabu da su, bari dai kawai wasa suke yi, kuma wasa mai cike da kokonto da shakka. Wai ma'ana kokonto dai suke ko za su tabbatar, wasa dai suke ko za su gani. Shi ne abinda waccan aya take nufi. Fartakin dan haka ya manzan Allah yi sauraro, yawma ta'ti sama'u, randa wato sama za ta zo bidukhanin da wani irin hayaki mubin wanda yake bayyananne. Dujal, riwayoyi mabambanta sun yawaita akan cewa dujal yana nan already tun baya, tun zamanin annaba an haife shi. Akwai ruwayoyi wasu a cikin bukhari wasu a cikin muslim da suke nuni zuwa haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wani kauli an ce a dujal ba wai an haife shi ba ne, to amma duk mu aje wannan saɓani, mu ɗauki ruwayar da ta ce an haife shi. Ai annabi ya gan shi tun yana ƙarami. Saf ibn Sayyad haka yake amsawa a wancan lokaci. Sunansa kenan lokacin yana matashi, Saf ibn Sayyad ta, ko kuma Saf ibn Sa'id, duk ana fara. To shi wannan ibn Sayyad kafiri ne, typical tantagarya na yankan shakku wanda bai imani da Allah ba. Ta rana a wani ruwaya an ce yana wasa cikin yara, sai manzala sallallahu alaihi ya taho, sai yaran duk sai suka watsi. Ka san yara, musamman yaro idan har dan halali ne, ba ina nufin dan zina ba, in har dan halali ne za ka same shi yana da wata kalar kunya ta manya, za ka yana da kalar kunya ta manya. Abin da yake yi ko daidai ne, in manya suna wurin za ka gabe iya yi. In karatu yake yi, in manya suna wurin sai ya shiru.
sai an ce ci gaba, kuma an ce ci gaban wani ma ba lalle yayi ba, amma in shi kadai ne sai ka jina ta zaro aya ɗaya bayan ɗaya na gun ɗaya, za ka jina ta zaro aya, amma da kai baban shi ka zo ka yi gyaran murya sai ya shu. Wani abu ne na wato sofa ne na abin da ya shafi halacci da ke tare da lahu. To yaran nan ibn sayyad yana cikinsu ana wasa, kowa ya gudu shi ya tsaya, da ya tsaya sai maza Allah ya zo ya same shi, me yasa kowa ya gudu kai baka gudu ba, alasta ta shahadu anni rasulullah, baka shaida cewa ni manzan Allah bane? Ya ce la, ni ban shaida ba. Yana kankani sai ni ban shaida ba. A wata riwaya kuma a'a annabi ya shigo wata gidan wani gonan dabinon su ne, shi Saf ibn Sayyad yana zaune, mazalla ya biyo ta bayansa, sai maza mamarsa ta ce kai Saf ga manzon Allah nan a bayanka. Sai ya waiwayo, da ya waiwayo sai ya mishi wannan tambayar, alasta a ta shahadu anni rasulullah, ka shaida ni manzon Allah ne? Shi ma ya ce mishi a ta shahadu anni rasulullah, ni ma ka shaida ni manzon Allah ne? Zai nan ka ce mai dan halaka? Ai bai yiwuwa yi malam, ko sarkin garin ku ya ma tambaya ka bai da mai tambaya anya na'am ya kai tsagira, ya ce a tashadu anni rasulullah, ya ce shi ma a tashadu anni rasulullah. manzala ya ce laƙad khaba'tu laka shay'an, da na ganka na ɓoye wani abu a cikin zuciyata, na faɗi wani abu a cikin raina, me na faɗa? Ya ce kuwa dukku, me dukku luga ce ta dukhan, ana cewa dukhan da larabci hayaki, ana cewa duk hayaki, duk ana faɗa. To sai ya faɗi kalmar wannan, wacce ce kalmar hayakin da annabi ya faɗa? Ma'ana lokacin da ya hango ibn sayyad din, sai annabi ya ce a cikin ransa fartaki bi yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Shine dalilin kawo wannan abu, ita ayar da muka karanta. Shine kawai ibn sayyad ya ce hayaki ka ambata. Kakatin anan Allah ya fara mai talala na sanin gaibu ko? Lokacin da ya gaya mushi haka sai ya ce da shi, gaya mun yaya turbayar cikin aljanna take, ƙasar cikin aljanna turbayar ta ya take? Ya ce wa manzan Allah darmakatun baida, farin tsaki ne, ana kura ce amma fara ce kalkalkalkal, tsaki ne fari kal. Sai ya ce darmakatun baida, ya ce miskun ya abul qasim, sannan kuma tsakin na almiski. Annabi ya ce da shi iksa, tafi wulakanta falanta aduwa kadaraka, ba za ka taɓa wuce gejin ka ba. Sai na Umar ya fusato, banni in kashe shi a manzala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar a kyale shi, in dai wanda nake zato ne kai baka isa ka iya da shi ba. Shi yasa dalili ce dalili, kuma Allah ya saka ya shi nan gaba kuma zai dawo, ba kissar dujal za mu tafi kai tsaye ba. To Allah ya ce fartakin, yi sauraro ya manzan Allah, yawma ta'ti sama, ranar da sama za ta zo bi dukhanin mubin, da wani irin hayaki mabayyani karara. A ƙarshen duniya idan alkiyama ta yi, akwai hayaki da Allah zai aiko daga sama. Na'am, yakshan nas, wanda zai lullaba duniya. Hadha azabun alim, to wannan hayakin in yazo azaba ce mai radadi a cikin sa. Na'am, ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنا لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. da su dinga faɗa su ce rabbana ya ubangijinmu akshif annal azab, ka yaye mana wannan azaba, inna mu'minun, hakika yanzu kan mun yi imani. Ma'ana sun ga azaba,
Allah ya ce anna lahum dhikra, ina su ina wannan ambato yanzu, ina su ina gargaduwa a yanzu anan a lahira. wa qad ja'ahum rasulun, bayan a baya tini manzo ya zo musu, mubinun mai bayyana musu ƙarya da gaskiya. duk abin da yake barna zai bayyana musu shi, abin da yake daidai zai bayyana musu shi. na'am ثم تولوا عنه وقالوا مؤلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم آئدون. manzo ya zo ya bayyana musu komai da komai. sun matawallau anhu, daga baya kawai suka zo suka juya baya gabarinsa. wa qalu, suka dinka faɗa suna cewa mu'allamun majnun. wannan ai koya ne aka yi ba, abinda aka koya mashi majnun, kuma ƙarshe dai suka zo suka sifanta manzon Allah wai ma'ana ba mai hankali ba. dama al'adar kafirai ne, ba wani annabi da ya zo face sai da mutanensa suka sifanta shi da hauka. kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. sai kaji sun ce wa mutum, sai kaji sun ce wa annabi ai matsafi ne, ko kuma su ce mishi wato ainihin mara hankali ne. annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya koya masa alqur'ani, kuma annabi bai da malami a duk duniya, bai da malami, kuma duk duniya ba wanda annabi bai fi ilimi ba. duk duniya ba wani da zai daga hannu ya ce ai mu akwai mu cikin kyankyashe shi. ko ba gane ba? yanzu ga kai aka je kai karatu, amma dole duk irin inda ka kai a karatu dole kana da malami. haka ne? to manzan Allah bai da malami, Allah ne kadai malamin manzan Allah. to sai suka rinka cewa mu'allamun, ai koya mushi ake, wani ke zuwa yana koya masa. majnun kuma kaza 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 kaza. an fahimta? to sun matawallo anhu wa qalu mu'allamun majnun inna kashiful azab. Allah ya ce mu dinnan kashiful azabi, za mu yaye muku wannan azaba kalilan amma dan kaɗan. innakum a'idun, domin ku masu komawa ne akan dai abin da aka yi muku gargaɗi din. in ma an cire azaba gaba ɗaya sai kuma maimaita, wanda a cire wani yanki. قليلا إنكم عائلون يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. الله يتي يوم نبطش البطشة الكبرى ranar da za mu yi muku danka, babbar danka. inna muntaqimun, kaga a wannan rana lallai mu kan masu azabtar da ku ne. wata rana ce aka yi babbar danka? ita ce ranar yakin badar. ranar yakin badar